yawa Atiku Kiya Foundation ambassador na gaida baba ambassador na gaida oga we baya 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 we baya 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 we baya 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 we baya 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 kai Atiku Kiya Foundation shugaban Atiku Kiya Foundation ambassador na gaida baba ambassador na gaida oga hayya ambassador Aliyu baba ambassador Aliyu oga dan Abbas na taho na yabawa da farko na sa rabbi sarkin ko salati na yau ga manzon kowa ahalai na sahabu na saka dan kowa sharifai da waliyai na ce har kowa sa'idin na gudu nake ta waƙe na waƙe ambassador uba na gidana shugaban kungiyar Atiku Kiya Foundation ambassador na taho ya bama baya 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 sa'idin na gudu ina ta waƙe yana sa'idin na gudu ina ta zance yana na waƙe ubangida na ce san kowa me san ci gaban mu ne na ce har kowa ambassador Aliyu kaga babana ambassador Aliyu kaga ogana Aliyu ibni Abbas na ce dan kirki Aliyu ibni Abbas na ce zanzaki jagoran mu ne na ce mi halin kirki al'umma ashe tana yaba ma al'umma suna yaban ka baba ambassador Aliyu baba ambassador Aliyu oga dan Abbas na taho na yabawa tambarin girma na buga shi ba na tsoro gurin mai gayya na ce da shi fasa taro mijin Zainabu abu na kusan bai tsoro babbar giwa na kira shi mai fasa taro ambassador Aliyu gaida baba ambassador Aliyu gaida ogana baya goya marayu zubin adalci bangon su gari na ce ko mai zalunci shugaban kungiyar mu mai adalci Atiku Kiya Foundation da mutunci taimakon al'umma yake ta yi da karamci taimakon matasa yake ta yi da halacci ya ba su tallafin karatu da zumunci su je makaranta su yau karatu inji baban mu Aliyu mai rubutu mana we bye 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 Atiku Kiya Foundation shugaban Atiku Kiya Foundation ambassador na gaida baba ambassador na gaida oga hayya ambassador Aliyu baba ambassador Aliyu oga dan Abbas na taho na yabawa na faɗa na ƙara ina ta maimaitawa tallafin marasa lafiya kuje zai baku tallafi na sana'a kuje gida zai baku haka ma makaranta kaje na ce zai baka dan Abbas jigo ne uban mu baba dan Abbas hero ne uban mu babba ga mijin Zainab mai halin yabawa ambassador Aliyu min yaba ma gayya na ce gidan mai aiki wazirin Adamawa na taho da yawanka wazirin Adamawa na taho alaraini uba na ƙasa na taho gaishe ka malami a siyasar Afirka na gaishe ka Atiku Abubakar ina ta yawanka shugaban ƙasar gobe na taho gaishe ka Allah kai mu gobe baya jimin bika Najeriya ta ce ta gobe sai Atiku Najeriya na ce ta gobe sai Atiku Najeriya na ce ta gobe sai Atiku Najeriya na ce ta gobe